Arewa 44 ku danna subscribe kana ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin sakonnin shirin idan muka dora za ku ji. Sarai saurare ne ya yi kamar sanin zabo tunanin da nake kan na faɗa yake so kana da mafira kiban dan kauna tun da abin yana damuna kar har ba zan ji take zama na mu da ke kara a ce kana gefe na sai ka haɗo cikon burina kin ka san da kan sirrina. Ashe ma dubo gari muna ƙara kiɗan daga. Gidan gane gidan wani muna gaida kowa duka. Hakika mun gaida su muna tare da su duka. Sarauta ta cikin gidan na so da abar maka. Wannan an gama da ballo ta kai wa.